la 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 Sani liyaliya in za a bani in ba a bani a bar ni in za a baka in ba a baka a barka Bismillah da sunan sarkin da ya kage ni kai na haka duniya ta gani yan uwa da abokai na arziki a gare ni ya ci ku yi mini jajen abin da ya same ni in za a baka in ba a baka a barka na sani Allah kai ka zambanin lissafi kai ka kage halal kai haram kayo makarubi babu ko shakku mun gani cikin littafi matar manzo da ya aura ta fari ta haife ni in za a baka in ba a baka a barka na yi soyayya ne da wata yar yarinya mai kwale mai cika baki yar akwai ta da kunya ni ina kallon na biyo ta babbar hanya ashe tana murna ita akala ta tsince ni in za a baka in ba a baka a barka ga ta kyakkyawa ga abun yabo a wajenta abun takaici sai dai sani bani da mota in ji wanka in je ni har wajen babanta in je in mika kuɗi tun anan wajen zai bani in za a baka in ba a baka a barka yar tana so babanta ya gabani da sisi so yake ya ije ni ya baiwa mai shaidesi bai tunani ko kar ta fada mugun jinsi ya fi kaunar mai damshi don ihsani in za a baka in ba a baka a barka shekaran jiya masani na ci waina bashi na lallabo zan gudu kar matar ta bi ni da haushi sai kira a waya na ji dan batu mai taushi ya masoyi na so nake ka sai mulle shi zuciyata nan take ta yi babban nishi aiko za a dake ka a barka sai ka koshi sai na ce ki bari gobe za a yo albashi sai ta kashe wayar nan ta bara ya kwace ni in za a baka in ba a baka a barka kai dole zan fita neman kuɗi ni ma in samu magani yan mata na zamanin nan namu in kana da kuɗi kulla sai ta yi maka damu in ko babu kuɗi ka kaga dole ka damu tunda muna nema na sani Allah zai bamu dan gida mota hajji ban cire tsammani in za a baka in ba a baka a barka in kana da kuɗi ga farin gida ka kyalle ko diyarwa ka gani ka bi ta kar da ka kyale in ta je ba ta son ka shirin ka kyale je ka samu uwar ko uban ka ba su na lalle in ka damka kuɗin je ka hau gadon ka kamele dan uwar da uban za ka ji su sun buga tsalle alhaji in ka shirya ai sai a sata a lalle kai saboda kuɗi kai wa ɗarka auren dole in taron sai ta kishi me kake tsammani in za a baka in ba a baka a barka jama'a karkure na bayanin liyaliya dan jauro ni na hau motar so ta kai ni birnin zero gashi tsaba ta zube a ƙwaryar roro dole zan tafi ƙauyen mutum da can aka sani in za a baka in ba a baka a barka in za a bani in ba a bani a bar ni in za a baka in ba a baka a barka in za a bani in ba a bani a bar ni in za a